akume baki magana ayo mana zuza nyi magana ayo magana ayo da magana ayo da magana kai ne fresh jamia kusa kin zance an ce komai wuyar kullin gaskiya kakan kwanci to nazo yi bayani babu kauce kauce in na tambaye ka yanzu in ji shin me zaka ce wani kallo gwamnati ke wayan ganiwa wawaye bazai hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda basu saka su ba eh hakika lan da suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san wake ba ta tabbata mun gane ba ta musuke ba tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashe wake amma kun ji ko maganar suna yi sun maida mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mashe mu marai boko haram arewa ake kidnapping arewa ake kawai ka bude wuta ake za mu fita fitaran dawowa gida muke na lura raina mana hankali yake ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yaya to mun gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoranta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiyar ba sai da mu kashe niya da Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madaban yi koyi sabon arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa asibitocin mu ba magani ba titi mata masu nakuda sun bani babu wutar lantarki da more zamani yunwa ta addabi al'umma kuna gani mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani fata dona fata dama kara muke yanzu babu maganan karan batun kishi muke ina kira ga mawakan arewa da yafim din arewa marubutan arewa masu barkwanci da suke cikin arewa ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa da wanda suke da hanyar tura sako a arewa mu fito kwan mu da kwarkwata nuna kishin arewa don na ga mun fara zama maruka wanda yi ya sa mun tsinci gaskiya mun kasa dauka mu kawar da ido kan me za a baka don ku sai sun suka daina cikin an daina yayinka saboda haka mai bacci ya farka fito na fito ka fito mu ce ciyan wanka akwai bakin magana ayyau na zo na gama magana.